babu wani abu bayan wanda suka gada daga ahlul bait din salamullahi alaihi wallahi babu to rudani ne kawai irin na zamani da na fito kwanan nan muka yi magana akan abin da shehu radiyallahu anhu faɗa akan imam mahdi abin ya dinga ban takaici irin mutanen da suke kira na wai dama akwai wannan shehu tijjani ya faɗi sai to in haka ne akramakallah lalle muna buƙatar jinkina da waɗansu mutane su haɗa da Allah waɗanda suka san mai suke yi in ji haka za a tafi akwai matsala Allah ta'ala ya ba mu dacewa wannan majalisi da Allah ya azurta mu zuwan shi muna fata ubangiji Allah ya sa ya ƙara mana kusanci da sayyida Zahra wannan hawaye da muke zubarwa dan taya su alhinin waƙi an Karbala Allah ta'ala ya sa ya zama mana fansa daga fushin Allah